Masu kallon mu assalamu alaikum. Barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na idon mikiya kashi na biyu wanda ke zo muku a tsare-tsaren karin kumallo na gidan talabijin na farin wata shakallo. Shirin idon mikiya kamar da kuka sani shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin idon mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu ko sauran mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a wannan safiyar shirin idon mikiya za mu tattauna ne akan waɗansu muhimman batutuwan da suka shafi matakan tsaron da jihar Kaduna ta bi sahu ko jerin waɗansu jihohi na arewa maso yammacin Najeriya da suka fitar domin samar da tsaro a daidai lokacin da wasu ke kalubalantar waɗansu matakan da waɗannan gwamnatocin suka ɗauka wanda ita jihar Kaduna yanzu ta biyo bayan su. Gwamnatin tarayyar Najeriya a karo na farko bayan an yi shekaru ana ja in ja game da wani sabon ƙudurin doka wadda za ta baiwa maza damar yin hutu na jego kamar yadda ake baiwa mata, ta samu amincewar majalisar zartawa ta tarayyar Najeriya, yayin da ita kuma kungiyar IPOB tana ci gaba ne da fatattaka da azabtar da al'ummar yankin kudu maso gabacin Najeriya, inda can ne tushen kungiyar yake, duk da kuwa gwamnatin Najeriya ta haramta ta. Tare da ni a zauren gabatar da wannan shirin Malam Nasiru Zaharuddin ne, tsohon shugaban kungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar, da kuma Shu'aibu Mungadi na nan gidan talabijin na farin wata. Sunana Umar Faruk Musa. Malam Nasiru, jihar Kaduna a daidai lokacin da waɗansu jihohi da suka tsara dokoki na yaƙi da ta'addanci na wucin gadi kamar Zamfara da Sokoto da Katsina na yanke wayoyin waya, hana gidajen mai samar da mai, takaita zirga-zirga, motsa kayayyakin abinci ko dabbobi da sauransu, kana ganin ta yi dabara mai kyau da ita ma ta shigo da wannan tsarin, duk da ko waɗansu wurare ana ganin kamar ya zo da waɗansu matsaloli? Ta yi daidai, domin ita nata da ta yi, ita ma kamar na jihar Katsina ta samu ƙananan hukumomin da wannan harkoki suka ta'azzara, to a nan ne fa ta yanke layuka, kuma ta hana a hau babur mai kafa biyu, kuma ta hana a hau babur gaba ɗaya kaf har wata uku mai kafa biyu, amma mai kafa uku za a iya hawansa daga safe zuwa yamma, kuma bayan yamma to shi kenan kuma shi ma sai a tsaye da shi sai kuma gobe da safe. To kaga a wannan za su, dan baburan nan da su ake amfani dama, duk wanda aka gani da babur za a iya ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda wanda yake ƙoƙarin zuwa ya ta'addanci kenan. Saboda haka zai fi baiwa su hukumomi damar iya cafke ire-iren waɗannan mutane, kuma yanke wayar da aka yi zai hana sadarwa tsakanin su 'yan informant masu ba da bayanai da su waɗannan 'yan ta'adda na motsin ma'aikatan tsaro. Da haka kana ganin kamar akwai wata hikima bayan wannan yanke wayar da jami'an tsaro za su bi domin su gano wayoyin al'umma da suke ba da bayanai na sirri ga jami'an tsaro, kamar da an ga a jihar Zamfara an samu kawo yanzu mutane 2000 da aka kama hannu dumu-dumu da cewa su informa ne masu baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri. A Kaduna za a iya samu, saboda kaga gari ne wanda yake da wato sojoji da 'yan sanda manya-manya da ofisoshi manya-manya na waɗannan hukumomin tsaro. To ta hanyar su da hanyar ita kanta gwamnati, idan aka tashi tsaye za a iya bin wayoyi da ake yi a kakkama wasu daga cikin abubuwan nan waɗanda ake waɗanda ba daidai ba ne, kuma su kansu informant ɗin nan in har suna nan yanzu, kuma inda suke za su iya yin waya, su ma za a iya nemo su idan dai an tashi tsaye ana so a yi wannan. A nan lalle ita wannan ma'aikata ta sadarwa ya kamata a ce suna aiki hannu da hannu, kafaɗa da kafaɗa da gwamnatocin waɗannan jihohi, saboda
haka ne kawai za a iya samo hanyar da za a cafke irin waɗannan mutane. Muhammad Ishaq Usman, kana ganin cewar ba za a yi kuka ine da ake kamar waɗansu jihohi ba kamar jihar Zamfara inda ake cewa sanda ake kai hari mutane ba su da wayar da za su kira su faɗi cewa ga suna cikin halin kunci a kawo musu ɗauki? To Umar, in ma za a yi kuka dole a kuka, domin idan ka duba ai ba a zo ga wannan wadin ba sai da aka samu wato matsaloli guda biyu a baya. Matsala ta farko ita ce akwai rashin amfani da hanyoyin zamani da kuma yakin yake bukata na a yi shi a nasara tun farko. Wannan ta faɗi ba a yi ta ba, kusan za a iya cewa cin hanci da rashawa da sakaci da kuma wasu sun miƙe kafa a kujerunsu ya sa ba a samu hakan ba. Na biyu, gwamnan jihar Kaduna nan Nasiru El-Rufai ya fito ya faɗa cewa akwai rashin haɗin kai tsakanin gwamnonin yankin nan, wanda shi ma kaga ba karamar illa bane. To yanzu tunda na biyu sun gwada, to shi ma shine ya ɗauko wannan mataki, kuma ana ganin idan aka gwada hakan yau da gobe ce za a iya samun wani sakamako mai kyau sakamakon haka, tunda kaga a can din yanzu kusan wato duk ake ba a san me ake ciki ba, amma dai a hakan a yadda yanayin yake fassarawa ana fassara cewa akwai nasara. To amma kamar wani gudunmuwa al'ummar wannan yankunan za su baiwa gwamnati da jami'an tsaro domin a samu nasarar cewa wannan matakan da aka ɗauka sun yi tasiri? In kai la'akari da cewa a jihohin Katsina da Zamfara an kama wasu mata da waɗansu rukunin mutane suna bin ta bayan fage wurin neman man fetur su je su kama 'yan ta'addan nan ko kuma su kai musu abinci da sauran kayan almasarufi da wannan dokar ake neman a hana su domin su takura su fantsama aka kame su. To Umar, idan akwai wani lokaci da al'umma ko kuma ce gwamnatoci suke buƙatar haɗin kan mutane a waɗannan jihohi, wato a daidai wannan lokacin ne. Domin kaga a wasu sassa an kashe wato layukan waya, sannan kuma gwamnati ta hana wasu al'amura wato zirga-zirga na harkar sufuri. Misali ka ɗauki babur mai kafa biyu, sannan kuma a daidaita sau shi ma an sa masa wani lokaci zuwa wani lokaci. To a baya can lokacin akwai walwalar layin waya da sauransu, ai kaga ba za a iya gane munafiki ba tunda kamar ana cikin duhu a wannan lokacin. To yanzu ne lokacin da ya kamata mutane su sa wato ainihin ido, sannan mutane ba za su sa ido ba sai gwamnati ta ƙara yunkurawa. A daidai wannan lokaci gwamnatocin Kaduna da sauransu sun ƙara wayar da kan mutane da faɗakar da su, a samu gogaggun jami'an tsaro wanda za su nuna wa mutane hanyoyin da za su dinga lura da kewayensu. Ta wannan ma ina ganin zai taimaka wajen inganta tsaron. To mun gadi ya za a yi alal misali jami'an tsaron da ake ganin ba su da yawa za su je su yawaita a yankunan da aka yanke wayoyin tarho din nan kamar a jihar Kaduna a yanzu, domin a tabbatar da cewa tunda babu hanyar da za a mutane za su koka ko su kira a kai musu ɗauki, wani hanya to za a bi jami'an tsaro su samu bayanin cewa an kawo musu hari idan 'yan ta'addan nan sun zo? Faruku, daga cikin abubuwan da na gano a Zamfara shine an yi dabara, wato an samar wa su jami'an tsaro abin sadarwa na wanda ake kira turayya, wanda baya amfani da wato hanyoyin sadarwa irin na MTN da sauran kafofin sadarwa. Wato na wani irin sadarwa ne ta gama gari wadda ba sai an bi yadda za a sa kati da sauransu. Amma da mutanen ƙauye ba su da sojoji kawai ke da shi ko? Ko shakka babu haka ne. To ya za a yi in an kai ma ƙauye hari a gaya wa jami'an tsaro idan ba a baiwa mutanen ƙauye ko yankuna irin wannan wayar da za su kira jami'an tsaro ba? To a shine yasa wato su masana tsaro suna cewa bai dace wato a kulle hanyoyin sadarwa a lokaci mai tsawo ba, saboda wato yana jawo da shi wanda aka kai hari da shi wanda ke kai hari din wato suna tafiya daban-daban. Kuma wannan rudewa din da su 'yan ta'adda ke yi suna watsuwa cikin daji, ai su ma mutanen ƙauyuka waɗanda 'yan ta'adda ke kai farmaki su ma za su watsu cikin daji, kuma tunda babu wata sadarwa kenan su ma an gansu za a buɗe musu wuta. Irin ma bayanan da muke ta ji kenan na faruwa. Wato inda ribar wannan daƙile sadarwa take ita ce wajen hana masu kai kwarmato ga 'yan ta'adda su samu dama, domin in kan lura babban illa da ke faruwa ga harkar tsaro ita ce yadda ake masojoji kwantan bauna, wato ana karkashe su, ana kai musu kuma hare-hare na bazata. Wannan duk aiki ne na wato masu ba da bayanan sirri.
to yanzu da yake babu shi kaga sojoji na iya shirya ya su kai hari inda suke son su kai ba tare da wato masu kwarmato sun sani ba, kuma sojojin za su tsira da rayukansu ba irin babu damar yanzu a yi musu kwantan bauna. Amma dai a jihar Sokoto kwanan nan an musu kwantan bauna a yankin Sabon Birni ko? Abin da ke faruwa a wannan yankin saboda an ce 'yan ta'addan bangaren Zamfara ne su turji su ne suka fahimci cewa akwai wani yankin da ake samun sadarwa ta ƙasar Nijar, wato wannan yanki na Dama, shi yasa suka gangara wurin bakin kogi inda suke samun wannan wato sadarwa din, kuma nan ne su har sun fara har haɗo kan 'yan uwansu abokan ta'addancinsu, to kuma akwai sansanin sojoji a wurin, saboda haka suka yi amfani da wannan dama suka kai ma sojoji harin bazata. To Malam Nasu Zahraddin, mu shiga labarin hutun jego da dama ta aka saba baiwa a tarihin dai Najeriya kafin ko daga kasashen turai da kasashen da suka ci gaba, an san akwai wasu 'yan kwanaki da ake baiwa iyaye su ma irin maza irin wannan hutun domin su zauna da jarirai su yi jego tare da uwa na dan wani lokaci. Menene muhimmancin kawo shi yanzu da yake naga Dr. Fola Shadeyemi wadda ita ce shugaban ma'aikata ta Najeriya tana bayyana sakamakon matsayi da majalisar zartawa ta Najeriya ta cimma cewa za a baiwa mazaje hutun jego. To majalisar wato dokoki ta Amurka ita ta fara wannan shekaru 18 da suka wuce, wato a cikin shekarar 1993, inda suka fito da wani ƙudiri aka kuma yarda da shi, aka amince da shi, aka fara aiki da shi. Ƙudirin shine za a bawa duk wani namiji da aka tabbatar da cewa matarsa na da ciki hutu daga mako 2 ko kwana 15 kafin matar ta haihu, da kuma bayan ta haihu wata 6, domin ya taimaka wajen tafiyar da wannan jariri da aka haifa. Shi wannan tsari yana da muhimmanci. A da za a ga da uwa ne da ɗa ake da wannan dangantakar, to amma kawo irin wannan dangantakar ya jawo uba shi ma ya shigo tun farko wajen tashin yaro da tarbiyyantar da shi da sauransu. To yana da muhimmanci ainun cewa uba ya sami wata ɗamfara da ɗansa tun yana jariri har ya girma, zai taimaka wajen rage taɓarɓarewar tarbiyya, kuma zai haɗa danƙon zumunci da soyayya tsakanin ɗan da ubansa, ba kawai da uwarsa ba kawai. To kaga a nan waɗannan da uwa da uba za su taimaka wajen tada yaro a tarbiyyance, zai rage yawan fitinonin da ake samu ma a cikin al'umma wanda irin su muke gani yanzu suna faruwa. Kuma Umaru, wato idan mutum ya nemi a bashi wannan hutun, su ma'aikatansa a Amurka suka ce ba za su bashi ba, akwai wata hukuma da aka kafa wadda za ka je kamar kotu ce ko tribunal, wadda nan ne za ka je ka korafi na cewa ga shi fa kana so ka je ka irin wannan hutu na jego amma an hana ka. To kaga ita ma wannan hukuma tana tirsasawa wannan ma'aikatun su tabbatar da cewa sun ba da wannan hutun, don ba kowa ne yake zuwa irin wannan hutun ba. Mama Isha Usman, a musulunce da ka kai ne ustazin mu a cikin wannan zauren, wani inganci ko amfani ko tasiri wannan zai ga ma'aikatan Najeriya wanda watakila ba za su samu har watanni 6 din nan da aka baiwa 'yan kasashen turai ba ko? Ai ko da kwana 6 ne Umaru, domin akwai marahilu tarbiya, wato hanyoyin tarbiya kashi 3 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa, ya sanar da mu kan cewa idan aka bi su za a samu ɗa ingantacce. Ya ce fi sabi'atil ula ashirhu, wa fi sabi'atil thaniya addibhu, wa fi sabi'atil thalitha sahibhu. Aka ce a shekara 7 ta farko ka ja shi a jiki kullum ya zama yana jin dumin jikinka. A shekara 7 ta biyu wato a horar da shi. A shekara 7 ta uku shine daga shekara 14 zuwa shekara 21 wato ka mai da shi kamar abokinka. To idan aka tarbiyanci ɗa a cikin wannan yanayin ya tashi, wato zai zama wato cikakken mutum, kuma yadda kaga uban tamkar uban haka za ka gan shi a cikin al'umma. Kuma in muka duba yanzu taɓarɓare wannan da kake gani a arewacin Najeriya, misali mu ɗaukar shaye-shaye, mu ɗauki baɗala da yawon yara ba su balaga ba ka gansu akan titi suna yawo,
da rashin kunya da rashin tarbiyya da manta kai dan adam kaga bai san kanshi ba. Kusan tushen hakan yana tashi ne sakamakon rashin zama da iyaye. Duk yaro da yake zama da iyayensa za ga ya tashi dattijo tun yana karamin yaro, saboda shi yaro mai kwaikwayo ne. Sannan kuma duk da ya ji dumin jikin mahaifinsa zai wahala ko a gaba kaga ɗan nan ya abu da shi. Za ga iyaye na da za ga su kullum suna ɗamfara da iyayensu, uba ko gyaran murya yayi sai ka ji yaro yana jin abin tsoron abin a cikin zuciyarsa saboda wannan shakuwar. To wannan abu da aka yi tabbas zai kawo shakuwa tsakanin iyaye kuma zai inganta tarbiyya. To mun gadi in aka yi ma'aikata wannan tsarin domin samun irin wannan bukatar, shin su waɗanda ba su aiki sauran al'umma me ya kamata su kuma su riƙa yi domin a samu irin wannan danƙon zumunci da mu'amala tsakaninsu da jariransu har su zo su girma kamar yadda watakila tsarin aikin gwamnati a Najeriya yanzu yake ƙoƙari ya ba da ƙarfin gwiwar a yi? Wato Faruku, Najeriya ce dai wato idan ta tashi a kwakkoyiya ko aron abubuwa bata san da me za ta aro wanda zai amfani ta ba. Akwai abubuwa da yawa da wannan ƙasa tamu za ta samu aronsa daga Turai, wato kuma wanda yake da amfani matuƙa, wanda zai haɓaka tattalin arziki ko ya kawo zaman lafiya da sauransu. Yanzu a wannan al'ada tamu ta Afirka, hutun sati 2 bayan haihuwa ba abin da zai ƙara ma mai gida sai abu ɗaya, yana taimaka masa don ya faɗi tashi wajen neman abin suna da kuma samu abin da za a ci. Amma al'adar Afirka bata baiwa magidanci zama gida don ya yi renon jaririn da aka haifa ba. Ko da bai hutu, ko da bai aikin komi ma baya zaman reno a gida, ba al'adar mu bace. To amma ana so a koya yanzu saboda amfanin da ake ganin tsarin irin wannan zai iya kayowa ko? Me yasa ba a ɗauko muna wato wasu al'adu da za mu koyi a daina a yi kishin ƙasa, a daina cin hanci da rashawa, a daina sata kuɗin talakawa, kuma a ɗauko dokoki irin na China wanda za a ce wanda ya yi cin hanci da rashawa a yi mai hukunci mai tsanani, ko da ba a kashe shi kamar yadda China ke kashewa ba, a ce wanda duk ya ci kuɗin talakawa a yi mai bulala kasuwa misali. Za ka ga talakawa suna murna, kuma wannan abin zai amfani jama'a kuma zai kawo zaman lafiya a ƙasa da kwanciyar hankali. Amma don an haihu an ce an baka sati 2, wani ma wahala ɗaya ce abin zai zama mashi, don gara ma yana zuwa wurin aiki don ko naci da mita mai jegon nan ɗai yana kore shi cikin gida. Saboda haka ba al'adar mu bace. Kuma yanzu misali a Amerika da Ingila inda suke da mata guda in sun yi haka nan, kai nan na Najeriya mai mata 4 kenan bayan kowane wata 3 kila wata ta haihu. Saboda haka kenan ma'aikacin gwamnati ya kama zuwa hutun jego kenan. Kuma in dai da gaske gwamnati take yi a yi irin na ƙasashen Larabawa, ni na san ƙasar Libya da aure da haihuwa gwamnati ta kan baiwa ma'aikacin gwamnati ko kuma ɗan ƙasa tallafi. Idan matarka ta haihu, gwamnati za ta sai maka ragon suna kuma ta maka kayan jego. To da a ce haka nan ne Najeriya ta yi, ma'aikatan gwamnati za su ji daɗin wannan tsari da aka yi. Amma dai wannan tsari da kake gani, to gaskiya ba tsari ba ne wanda zai amfani ƙasa ta kowace hanya. Man so labarin na ƙarshe shine na ta'anakin da ƙungiyar ta IPOB take ci gaba da yi wa al'ummar yankin kudu maso gabacin Najeriya. IPOB din nan gwamnatin Najeriya ta ce ta haramta ta, kuma ƙasa da ƙasa an aminta cewa ƙungiya ce ta 'yan ta'adda. Amma kwanan nan suna ƙara ƙarfi, suna kakashe mutane kamar suna mulkin yankunansu daban-daban. Shi a fahimta kan me ya sanya gwamnati bata mulkushe wannan ƙungiyar IPOB a can yankin kudu maso gabacin Najeriya nan ba? To me yasa ita IPOB yanzu take zafafa waɗannan hare-haren da take kaiwa mutane? Abin da yasa shine ran 21 ga watan Oktoba, wato wata mai zuwa, aka saka ranar da za a gurfanar da shi shugaban su Mazi Nnamdi Kanu a gaban kotu. To ire-iren wannan matsalamba ne suke wa gwamnati na daidai a tabbatar da cewa an zo yin wannan shari'a sun ci gaba da musguna wa mutane, an ci gaba da cewa lalle a sako shi. Kuma ba na raba ɗaya biyu cewa idan aka zo aka fara shari'ar nan, dokar da za su bayar ta safa daban,
ta rana daban ta dare daban. Idan gwamnati ba ta yi wani abu kafin lokacin wannan shari'ar na tabbatar da cewa ta yanke kaifin wannan kungiya a jihohin kudu maso a gabashin kasar nan ba, tilas gwamnati yanzu ta tashi tsaye ta yi kokarin ta san inda duk shugabannin nan suke, ta je ta cafko su kamar yadda ta cafko Nnamdi Kanu, a tabbatar da cewa an rike su kuma an hana irin waɗannan abubuwa da suke yi, kuma a samu yadda za a yi in sun ce kada a fito gwamnati ta hanyar da tilasta an fito kuma duk wanda ya zo ya nemi ya kawo bore wajen fitowar a kama shi a yi masa hukunci. Amma Muhammad A. Usman, wannan abin ta riga ta bayyana, akwai gwamnatocin jihohi da na shugabannin ƙananan hukumomi da sauransu, amma 'yan ta'addan nan na IPOB suna hana mutane yin abin da mutanen nan ke son yi, suna tilasta mutane masu biyayya ko ba sa so, suna tilasta ma samun gudunmuwa da ɗauki ga al'umma, ko ka kawo ɗauke ko a ƙone gidanka ko a halaka ka ko a kama wani naka da dai sauransu. Amma abin da ke da ɗora kai shine har yanzu wannan harshen ko yaren da shugaba Buhari yake cewa sun fi ganewa shi za a yi masu, kamar ba a ga an yi masu wannan yaren ba ko? To, Umar, abubuwa guda biyu ne suka haɗu a nan. Na ɗaya, idan ka duba wannan yanki ne da ba kusan a ce ba babba. Ba wai manyan su ba su ganin barnar da wannan kungiya take yi bane na takura mutane da su kurkuta tattalin arzikin yankin da wasu al'amura da suka yi kama da haka, har ma lalata sunan al'ummar ita kabilar Ibo din misali. A wannan a ɗaya bangare kenan. Na biyu, kamar gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, kamar yadda ya fito ya ce a watannin baya ce zai tauna a tsakuwa don aya ta ji tsoro, zai dauki mataki akan su kuma zai musu magana da yaran da harshen da suke ganewa. To ita ma kanta gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari yanzu duka ya mata yawa, kusan naka take karewa. Wato matakin guda ɗaya shine kamar yadda ma Nasiru yake faɗa, wato duk lokacin da ake so a kashe kan maciji, to idan aka yi kokari aka make kansa din to sai an sare kan. Kuma haka aka so a yi da sauran kungiyoyin 'yan ta'adda na ƙasar nan, misali irin masu tutiyar wato ta'addanci da sunan addini irin Boko Haram, da 'yan fashi da 'yan ɗaukar amarya na arewa maso kudu, da har masu son da Iboho, wanda kusan za su je su kashe mutane da suka daɗe suka shekara aru a jihar su ta Ibadan misali, sannan ya gudu kuma a je manya-manyan Yaraba suna sintiri kan cewa ka a kama shi ko a bada belinsa. To duk irin wannan idan gwamnati tana so ta yaƙe su, Umar, sai ta fito wato ta kashe maciji kuma ta sare kansa. Da haka mun gaji kana ganin akwai abun da tabbas zai faru a 'yan kungiyar IPOB da ke wannan yankin na kudu maso gabacin Najeriya, idan kai la'akari da cewa idan dambu ya yawa baya jin mai, ganin cewa jami'an tsaro da dama yanzu hannunsu cike yake wurin yaƙi da ta'addancin da ke faruwa a cikin arewacin Najeriya. To abinda masana tsaro suke gani shine abinda IPOB ke yi a yankunan nan ba zai sa gwamnati wato ta yi ko ta bari ba, saboda in ka lura abu ne wanda duk da dai yana taɓa ma'aikatan gwamnati, musamman harkokin zaɓe da harkokin tsaro na yankin da sauransu, amma ya fi ma mutanen wannan mazauna wannan yankin illa bisa ga yadda yake ma ƙasa illa. To abinda dai duka aka tattara za ka ga cewa wato akwai suna da kutubani su 'yan IPOB ɗin. Kutubaninsu shine gwamnoninsu da manyan 'yan siyasa su, waɗanda duk abin da ake yi ko su faɗa ko kar su faɗa ana zargin su, ana hararar su, an san cewa da son su da sanin su kuma da goyon bayan su ake yi. Saboda haka da dama inda duka ga makaho ya ce mai wasan dutse ai ya taka dutse ne. Amma ayyukan mun gaji na ga kuma wasu suna amfani da wannan halin da IPOB ta sayan yankin kudu maso gabacin Najeriya ciki na cewa fafutukar inda zaɓe ne suke so su samu shugabanci a shekara ta 2023 ba zai tasiri, domin yanzu kamar an ƙara kyamar wannan yankin akan abin da suke wa sauran al'umma. Idan kuma ɓallewa ne suke neman haina su daga Najeriya, ta bayyana tun kwanan baya to ai an ba su damar su ɓalle amma kar su halaka kowa. To amma ko da sun ɓalle ba su iya samun ƙasa da za su yi walwala a matsayinsu na tarayya ko ƙasa wadda za ta iya cin gashin kanta ko? Wato ko ɗaya babu ciki waɗannan muradai ɗin, ba muradan ƙabilar Ibo ne ko 'yan IPOB
na araba Najeriya ba da gaske ba ne, saboda ai ba dabbobi ba ne, sun san hanyar da ake bi a raba Najeriya, kuma ko sau ɗaya ba su taɓa ɗaukan wannan matakin na raba Najeriya ba. Kuma duk duniya babu inda aka taɓa wani ɗaukan matakin da suka ɗauka aka raba ƙasa. Duk da nan Southern Sudan da ke kusa wadda ta rabu da Sudan ba a haka aka yi ta ba a haka aka rabu ba, sai da aka zauna tsakanin ɓangarori biyu aka tattauna, sannan har aka gayyato Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigo ciki, sannan aka raba. Saboda haka sun sani suna da wakilai a majalisun dokoki na Najeriya, ba su taɓa wakilansu, babu wakilin da ya taɓa tashi tsaye ya kawo ƙuduri guda mai buƙatar cewa a raba ƙasa. Saboda haka ƙarya ce, ba magana raba ƙasa ba ce, magana ce Faruku tsintsar da tattalin arziki. Barna ake yi ba dare ba rana da dukiyar al'umman mutanen Niger Delta. Idan ba a fito da wannan misalo ba, wato binciken waɗannan inda barnar ta yi kenan, kuɗaɗen da ake warewa a NDDC sun yi ɓatan dabo, ba a yi aikin komi da su ba. Ana zargin gononin Niger Delta sun 13% derivation da ake basu kashi 13 na dukiyar man fetur da rara da ake sayarwa, da kuma wato abinda suke tarawa na haraji, da kuma abinda ake basu nasu na kaso na ƙasa wanda ake maika musu. Zargin da ake shine ba a sai salwantar da wannan dukiya yadda ya dace ga talakawan wannan yanki. Sa'annan ga tanade-tanade da aka yi manya-manya a wannan yanki, irin na afuwa ga 'yan tsageren Niger Delta da kuma ma'aikatan Niger Delta wanda a Fabiyon ke duk an ware kuɗaɗensu, kuma kasafin kuɗinsu ya fi wasu jihohi, amma duk an tara wuri ɗaya kuma ba a ga tasirin wannan dukiyar ba. Shi yasa aka fito da waɗannan tsagerancin, saboda a hana gwamnatin tarayya sa ido ga abin da ake a wannan yanki. To me zai hana waɗanda ke taimaka musu ko ɗarin musu gindi da su da 'yan IPOB ɗin a kamo su a musu hukunci irin wanda ake zama Nnamdi Kanu a yanzu? Ai magana kenan, can baya sun riga sun tauna sun ga jini, wato lokacin Obasanjo da suka fara wannan fafutukar, da duk Obasanjo ya fara binciken wani abu, ya fara tambaya game da inda aka yi da wata dukiya, sai ka ji an fasa bututun man fetur. Haka Umaru Yar'adua ya zo ya gada. Lokacin da ya fahimci haka, lokacin ne aka kirkiro da wannan afuwa da sauransu. Duk tsare-tsaren nan da ake yi, ana yi ne don a kare su ga hana wato fitar da dukiyar ƙasa. Duk waɗannan da ke cin hanci da rashawa, daga gwamnoni har zuwa manyan 'yan siyasa, duk wanda ka ce ka bincika yanzu yana samo sojojin haya a je a fasa bututun man fetur, sai gwamnati ta hita batun wannan masu laifi ta koma kan kare dukiyar ƙasar ta. To da wannan bayani na Shu'aibu Mungari muka kawo ƙarshen shirin Idon Mikiya na wannan safiyar a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadinsa da Muhammad Ishaq Usman da Malam Nasu Zaharuddin, ni Umar Faruk Musa ke muku fata alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da safiya.